dangane da wani abu da yake shirin faruwa kamar yadda muka sani na abin da ya shafi abin da gwamnoni suke na daga hannun waɗanda suke so waɗanda suka ga dama su ce su ne 'yan takarar kaza ko 'yan takarar kaza. Na yi magana kan abin da ya shafi Kano Central dangane da wani zalunci da muka ce ana son za a yi na daga hannun ko na bawa Malam Ibrahim Shekarau direct ticket na tsayawa takarar Sanata. Na yi maganganun da na yi a wancan lokacin sun riga sun wuce kamar yadda kowa ya ji abin da na faɗa. To abin mamaki sai mabiyan shi Malam Ibrahim Shekarau suka fito suna yin waɗansu maganganu akan irinmu da muka yi magana kan cewa ba daidai ba ne abin da ake so za a yi na zalunci, domin ba wai kaɗai saboda mu muna son mu cewa mutane dole su zaɓi AA zaura ko su zaɓi wani daban ba, a'a saboda shi zaluncin da ake ƙoƙari za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin hadithi ingantacce ya faɗa ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ko fala tazalamu. Allah ne ya ce na haramta zalunci a bisa kaina kuma na sanya tsakaninku ya zama haramun. Sai Allah ya ce kada ku yi zalunci. A faɗa mana laifinmu don mun zo mun ce irin su AA zaura da sauransu da ba su yadda a ba da direct ticket ga Malam Ibrahim Shekarau ba, a faɗa mana abin da muka yi na laifi. To sai wani fuskanci cewa akwai waɗansu wanda suna ganin su marasa kunya ne, suna ganin su isassu ne, tunda za a ba mai gidansu takara ba a isa a soki abin da za a yi na rashin gaskiya ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan rashin adalci ne, kuma rashin adalci zalunci ne. Allah ya ce adalci shine tsoron Allah, shine mafi kusanci da tsoron Allah. Duka waɗannan a takaice zan yi magana akan mutum akan bangarori guda uku. Bangare na farko, waɗannan waɗanda suka zo suka yi wannan zage-zagen ba zagin mu za ku yi ba, zagi ba zai warware matsalar tsakanin abin da ake so a yi na zaluncin da ake so a ɗauki takara a ba mai gidanku, takarar da in an bashi ba zai tsinana wa Kano Central komai ba kamar yadda ajiya bai tsinana mata komai ba. Saboda haka dole mu faɗa muku wannan hayaniya da kuke da zage-zage ba shi bane, bara in gaya muku abin da ya kamata ku yi. Kamar yadda mu da muka tashi muka ce wanda muke ganin ya kamata a bawa, shi wanda na ambaci sunansa na ce AA zaura shine mutumin da tun kafin a danka mai kujerar sanata din nan, tun kafin a danka masa wannan automatic ticket din da ake so a bawa Shekarau, tun kafin a zo wannan gabar yayi aiki da kudinsa da lokacinsa da duk abin da ya mallaka. Kudin da yake aiki da su kudinsa ne, wanda ba wani ya bashi ba aikin gwamnati ya samo su ba, shi ya san yadda ya je samo kudinsa ya zo ya yi wa talakawa aiki da su, wanda na faɗa wancan lokacin na ce a ƙasashen duniya da demokuraɗiyya ta samu gindin zama, duk inda idan mutum ya fito neman takara sai ya faɗi abin da ya, sai an duba abin da ya yi a baya sannan a zaɓe shi. Ƙasashen da suka ci gaba haka suke yi, amma tun da mu tosassu ne, daƙiƙai ne mu, kanmu baya ja majoritin mu, sai mutum ya zo ya aikata aikin alkhairi tun kafin ya zo ya zama a abin da yake so ya zama sanata ne ko gwamna ne, sai mutum ya fito yana neman sanata, kan ya zama sanatan sai ya zo ya aikin da sanatoci ma ba sa irin wannan aikin. Saboda mu tosassu ne, sai kuma mu zo mu zaɓi mutumin da a baya ya rike irin wannan kujerar bai tsina mana komai ba, sai mu ce shi muke so saboda ba mu da hankali, saboda muna jin tsoron kar mu ce ba shi muke so ba wani mara kunya ya fito ya zo ya ce zai mana rashin kunya. Ko kun san ƙarya kuke yi? Duk wanda a cikin ku yake jin cewa idansa babu ruwa a ciki, mu ma namu babu. Yadda kake ji kai dan Kano municipal ne, tsakiyar birni kake, mu ma haka, me zaka gaya mana? Saboda haka abin da nake so da ku kuma biyan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, tsohon sanatan da bai tsina na al'ummarsa komai ba a baya, ne abin da nake so da ku magana ce guda daya. In kun isa kamar yadda muka fito muka ce AA zaura yayi kaza da kaza kafin ma ya zama sanata, in kun isa ku fito ku faɗa abubuwan da Malam Ibrahim Shekarau ya lokacin da ya shekara 4 yana yin sanata, abin da ya kamata kenan ku yi. Ba rashin kunya, ba maganganun banza za ku zo ku gaya mana ba, a'a me ya tsinana wa al'umma a baya shine. To lokacin da ya gwamna ma wani irin kuka ne ba a yi da shi ba, an yi kuka da shi, amma saboda ya ɗanfaru, saboda yana alakanta da harkarsa da addini, shi yasa kurin muna ji muna gani muka rufe ido muka dinga bin sa haka. Ko a cikin ku akwai wanda ya isa ya ce mana mu ba mu yi wahala akan takarar Shekarau ta gwamna ba? Ai don da ya faɗa mana haka kuma ya san bai isa ba.
idan mutum yana ganin abin da muke faɗa ƙarya ne ba mu yi wahala akan takarar gwamnansa ba kuma ba mu ƙaru da komai ba, ya je tambayi irin su Malam Badamasi. Babu irin a ƙasa duk inda Shekarau ya dinga zagayawa a cikin birnin Kano da sauran inda zamu iya zuwa a ƙasa muka dinga zuwa muna taya shi kamfen ɗin gwamna. Waɗanda suke jikinsa ƙarshe abin da muka karu da shi Qur'anai aka kawo mana guda 11. Mu yaran ku ne? Wai kuna ɗaukar mu ba mu san abin da muke yi ba. To a yau sai muka zo muka ce ba waccan maganar ba da muke ganin cewa ba a kyauta mana ba, Shekarau ya danne mu an mana ba daidai ba, muka ce a bawa wanda ya dace ya zo ya jagorance mu shi ma a gwada shi a gani. Saboda haka ku waɗanda kuke wannan ihun in kun isa ku kawo aikin da Shekarau yayi lokacin da yake sanata shekara 4 ku nuna al'ummar Kano santaral, ba wai ihu ba zage-zage ba. Mu mun gaya muku kowa ya ga irin abin da ya zaure, in kun isa ku kawo na Shekarau, ku kawo mu gani. Sai bangare na biyu, bangaren mai girma gwamna ka sani idan kai zalunci mutane suka ziga ka zalunci waɗanda suke neman tiket ɗin takarar nan, Allah zai tambaye ka lokacin da waɗannan mutanen narjin ka ba su nan. Wallahi sai Allah ya tsiye ka, tunda Allah subhanahu wataala ce thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Allah sai ya tambayi kowane ɗayan mu akan ni'imar da ya masa. Allah ya maka ni'ima, ka zama gwamna, ka zama shugaba, ka zama jagora. Wannan ni'imar duk wanda ka zalunta akan ta wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma dole za mu gaya maka a matsayinka na jagora, ana kyautata zaton ba za ka yi haka ba. Akan me za a ga kana kokarin yin haka? Domin wannan zalunci ne. Mutane ba su yadda da a musu sulhu ba, a zo a ce sai an yi sulhu ta karfi. Sulhu ba ta karfi yake ba, sulhu ka yadda na yadda ne. Sai ya zauna ba su yadda da sulhu ba, a kira su a zo a yi primary election. Su ma mu ba mu ce a ba su direct ticket ba ko automatic, ba mu ce a ba su ba. Domin in an mun ce a bawa irin su AA zaura automatic ticket, mu ma mun yi zalunci. Muka ce da su da Ibrahim Shekarau su fito su nemi takarar su buga. Wanda ya faɗi a primary election ya haƙuri ya rungumi kaddara. Sannan abin mamaki bangare na uku kenan, bangaren shi kansa Malam Ibrahim Shekarau din. Malam Ibrahim Shekarau wannan nasiha ce kai tsaye zuwa gare ka, in wannan din magana ta isa gare ka, in bata isa ba ni na san za a gaya maka. Kai da kanka ka fito ka ce baka buƙatar wannan kujerar sanata, duk dattijo magana ɗaya yake, dattijo magana ɗaya yake. Sai dai idan irin dattijantakar su Sani Garka dan batta ne, ka san Sani Garka dan batta ne zai ce duk datti, in aka ce mai kyan dattijo sai ya ce magana biyu. To in irin wannan dattijantakar ce, irin dattijantakar da sai dai a ce mutum tsoho ba dattijo ba, to shikenan yanzu mun gane da aka nufa. Amma duk dattijo na gari idan yayi magana ɗaya ya gama. Yanzu Kwankwaso, mutane da yawa sai su dinga kallon Kwankwaso kamar ba dattijo ba kaza, amma Kwankwaso tun lokacin da ya juya wa kujerar sanata baya ya ce ba zai sake ba, har yanzu bai ƙara waiwayenta ba dan ya girme ta. Amma abin mamaki Shekarau har rantsuwa kai kace ba kai ba wannan kujerar ka daina. Amma yau an wayi gari waccan magana da kai ka da ka warware, bayan kai ka san baka tsinana kowa komai ba, kuma shekarunka sun ja ta yadda zai zama abun mamaki, zai zama abun kunya a ce a matsayinka na dattijo ko tsoho kamar haka mai shekaru irin naka, a ce ka rasa wanda za a yi amfani da kai a danne sai irin su AA zaura. Wannan iya karshen abun kunya kenan, wanda ya kamata kai da ya kamata da kai za a haɗa kai a daga irin waɗannan mutanen, a daga irin wannan domin su ne matasa, amma da kai za a haɗa kai a danne su. Kuma so kake a ce kayi adalci, so ake a ce kayi daidai. Yo kujerar da ka samu ta bangaren danne na ƙasa da kai. Malam Ibrahim Shekarau, kai laifa in ka zo gurin taron siyasa kake gwada jawo ayoyi da hadisai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda bai jin tausayin na ƙasa daga cikin wanda bai jin tausayin su, Annabi ya ce baya tare da mu. Annabi ya ji hankali kan tausayawa na ƙasa. Amma yau Malam Ibrahim Shekarau, kai ne kai gwamna shekara 8, kaga saman farko kenan, ka zo shekarunka sun fi na irin su AA zaura, amma su kake so ka danne. Me ka gaya min tausayi cikin abin da kake so za ka yi? Me tausayi ciki? Ba magana bace ta a zo ai zage-zage ko rudu ko hayaniya. In an isa akwai gaskiya, adalci ake so za a yi, kuma so ake mutane su yadda cewa abun da ake musu dai akan daidai ake tafiya. A zo a yi primary election, mu shine abin da muke kira. Ni dan Kano municipal, dan Kano central ne, ina da yanci. Ba wani wanda ya isa ya ce wai saboda me nake magana, saboda magana nake kan haƙƙina fa, haƙƙina ne. Yau ina da haƙƙi kan dan majalisar tarayya da na jiha na Kano municipal local government, ina da haƙƙi, ba dan karamin haƙƙi ba, gingime me akan duk wanda zai zama sanata a Kano central, domin dan nan ne ni. Saboda haka babu wani wanda ya sai hana ni magana, ina da yanci na yi. Yadda ka bude mun ido, baka isa ka bude ido ba, bare ma kai kake kifin rijiya, ni ka isa ka bude ido? Ba zaki za ku yi ba, shaidu za ku kawo. Kuma wannan shine iya karshen abun kunya a ce Malam Ibrahim Shekarau kai ne
da kullun kake faɗin Allah a baki kai za a zo a yi amfani da kai a danne wanda yake ƙasa da kai, wanda bai taɓa yin koda ɗan majalisa ba ina jin, in ma taɓa yin ɗan majalisa kai gwamna kai shekara 8, amma yau kai ne za a yi amfani da kai a danne ya zo ran an jima kuma ka zo taro ka ce Allahu akbar, taron siyasa kai kabbara, mutane kawai ka karya musu zuciya su ce kai na Allah ne, na Allah baya haka. Kuma babban mutum mai shekaru irin naka dattijan da yake so a kira shi da dattijo baya magana biyu kuma baya yadda a yi amfani da shi a danne na ƙasa da shi, kuma kai da kanka ka san wallahi baka tsine da komai ba a sanatin da kai. Haka yanzu ma an baka wallahi ka san babu abin da za ka yi. Kurun waɗansu mutane ne suke ziga ka, suke so su yi amfani da damar da watakila za ka samu ta ka zama sanata, su zo su shiga karkashin babbar rigar ka su ci gaba da abin da suka ga damari, kamar yadda lokacin da kai gwamna suka yi yadda suke so, wasu a cikin su muka yi wahala tare da su, amma abin da suka iya kawo mana shine Qur'ani kwaya 11. Na faɗa na maimaita, in sun ce ƙarya ne, in sun isa in fito in faɗi zan da aka yi abin. Saboda haka kuma maganar sulhu a ƙarshe kenan, maganar sulhu da aka ce wai 'yan takara kowa ya yi da ya janyewa Malam Ibrahim Shekarau ko jiya da dare ne ko yau ne, ƙarya ne. Zaure bai janye ba a yi magana da shi ba a tuntuɓe shi ba, sharri ne. Kaga wannan shine asalin ƙarya, a ce Malam Ibrahim Shekarau a shekarun ka shiga gidan rediyo ka zo ka ce kowa ya janye maka bayan ka san ba haka bane. Yanzu ko ni a shekaru na yanzu fito dinga kantama ƙarya irin yadda Malam Ibrahim Shekarau ya shiga gidan rediyo yake faɗan ba daidai ba, yake cewa wai an janye masa takara, wanda tun kafin ya zama sanata din yake yin irin waɗannan abubuwan, shine za a zo a zaɓa matsayin sanata. Wallahi muna ba 'yan Kano Central shawara, duk wanda ya zaɓi Malam Ibrahim Shekarau ya asara ƙuri'arsa kuma ba zai ga aiki na garba ba, abin da zai gani sai dai ka ji shiru, malam ya ci shiru, kai ka ce ba ka da sanatan Kano Central, ai yayi kun gani. Mu muna jan kunnen ku ne fa kafin lokacin da za ku zo ku ce dama an faɗa mana ba mu yadda ba. Wallahi in kun zaɓi Shekarau sai kun yi da na sani, mun gaya muku. Kuma muna ƙara jan hankalin mai girma gwamna, abin da ya kamata a yi shine a zo a yi primary election, shine adalci, duk wanda ya faɗi, wanda ya ci rabansa ne.